To fa wata sabuwa yanzu shugaban 'yan bindiga ya fito ya yi bayani filla-filla kuma ya faɗi dalilin da ya sace lalle ba za su yi sulhu da gwamnati ba. Shi dai wannan shugaban 'yan bindiga an samu zantawa da shi ne a shafin TikTok lokacin da wani bawan Allah ya buɗe live kai tsaye a TikTok. Wannan shugaban 'yan bindiga ya roƙe shi don Allah ya ɗauko shi yana son za su yi magana da shi. To bayan ya ɗauko shi ne inda suka fara magana filla-filla, shi wannan wanda ya ɗauko shi sai fahimci cewar lalle fa wannan mutumin Fulatani ne, inda ya tambaye shi kai shin ɗan ta'adda ne kai ko ba Fulatani, inda ya ce lalle fa shi ɗan ta'adda ne. Sannan wannan mutumin ya tambaye shi a wani gari kake zaune, inda ya ce lalle shi ɗan jihar Katsina ne. To ya ce to don Allah dan annabi yana garkuwa da mutane ko ba yayi, inda ya ce lalle shi ɗan garkuwa da mutane ne amma kuma baya satar shanu. Inda wannan mutum ya ja mishi aya ya ja mishi hadisi cewar lalle fa ya tuba ya daina wannan harka ta'addanci, lalle ba abu ne mai kyau ba, inda ya ce gaskiya shi fa ba zai iya tuba ba, amma duk da haka idan ana son ya tuba shine an san inda manyan su suke sai a je a yi magana tare da su da gwamnati. Shi kuma yankin da yake kuma dama ya ce yankin jihar Katsina ne, shi kuma yankin jihar Katsina dama gwamnan jihar Katsina ya ce lalle shi ba zai sulhu da 'yan ta'adda ba, sai dai idan sun ga dama sun kawo makamai zai iya karɓa da kansu, amma dai magana in sulhu da su ya ce lalle ba zai taɓa yiwuwa ba, sai dai a dinga musu barin wuta. Idan ba ku manta ba wannan gwamnan jihar lalle ya ɗauki ɗan banga musamman wanda aka sa musu civilian GTF wanda suke haɗa kai tare da sojoji da 'yan sanda inda ake yaƙar 'yan ta'adda. To amma har yanzu fa ba kawo matsalar 'yan ta'adda a jihar Katsina ba, ko ba jihar Katsina ba hatta jihar Kaduna ana fama da matsalar tsaro, hatta jihar Zamfara ana fama da matsalar tsaro, kuma ko da wani lokaci duk wa'annan masu mulkin da suke hawa mulki sukan ce ne fa idan sun hau lalle za su taimaki talakawa, lalle za a kawo wannan magana ta matsalar tsaro, lalle za a ce za a yi maganinta, kuma za a kawo magana cewar za a gyara wutar lantarki, amma fa abin zai kiyuwa. Kadiba haga mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari haka shi ma ya zo lokacin kamfe yana kuka cewa lalle duk kayayyaki sun riga sun tsada, lalle ana cutar talakawa, idan fa an zaɓe shi ya hau wannan mulki to komai zai sauka. A wancan lokaci jama'an ƙasa suka ruɗe, manya da yara da tsofaffi, duk da dai akwai wanda kansu ya rabu, wasu tsofaffin wanda suke cewa lalle mu yara ne. Lokacin da aka yi wancan mulki na Muhammadu Buhari an sha wahala matuƙa, domin a wancan lokaci an yi mulkin soja sannan kuma ya yi mulkin farar hula, ba irin wulaƙancin da bai wa mutane ba. Lalle matasa mu kiyaye kanmu da Buhari, kar mu suke mu zaɓe shi. A wannan lokaci lalle iyayenmu da kakanninmu da suka ga wannan mulki sun gaya mana haka, to amma mutanenmu da dama ba su yadda ba, inda matasa idan su ya rufe lalle sai Buhari, kowa sai Buhari, haka gari ya ɗauka. Lokacin zaben nan aka je aka taru guri guda aka haɗa kai aka zaɓi Buhari, inda aka ga cewa wai PDP muna shan wahala a cikinta ta shekara ta 6 amma ba abin da ta yi mana na alheri a ƙasar nan. To ashe kwanda PDP su dubu bayan an zaɓi Muhammadu Buhari ya zo ya shekara 4 ana cikin wahala, karkenta ya zo ƙara shekara 4 ana cikin wahala, har sai da ya shekara 8 a cikin wannan wahala. Bacin ya sauka kuma yanzu shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya hau, a ƙarke muka dawo muna cewar dama Muhammadu Buhari shi ya ci gaba da mulki da saukar da yi, domin yanzu bayan ya sauka irin wannan wahalar da muke sha a wannan mulkin na shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, to lalle wanda a ce ma mulkin Buhari, domin menene sai mun fi samun sauki 100%, domin yanzu duk wani abu da Buhari ya bashi a mulkin shi naira 10 a wannan mulkin yanzu wani ya kai 30 wani ya kai 50, kuma kullun tsadar rayuwa karuwa take yi. Yanzu na bayan nan shine wannan dokar harajin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fito da ita. Lalle talakawa sun fito da dama sun ce ba su son wannan doka, hatta gwamnoni wanda suke kan mulki sun fito sun ce lalle wannan doka ba su son ta, yan majalisu duk ba su yarda da wannan doka ba, amma shugaban ƙasar Najeriya sai kamar zai haƙura da wannan doka, amma menene a ƙarshe bai haƙura dokar nan ba, inda ya sake dawowa da ita majalisa aka ƙara tattaunawa. Dama can an yi zama na farko an yi zama na biyu, to zama na uku yanzu dai a ƙarshe yan majalisa sun yarda da wannan doka, kuma yanzu abubuwan da zai faru nan gaba shine komai zai ƙara linka kuɗinsa kamar yadda yake a baya. Kaga dai da diya tashi dama ana cikin wannan kuka, to fa yanzu bai karu. To mutanen mu da suka fito wancan karan suka yi zanga-zanga, to yanzu wannan karan idan abubuwa sun ƙara tashi ba mu san me za su fito su yi ba. Duk da dai shi wannan gwamnati wannan shugaban ƙasar Najeriya ne yanzu bai ma yarda da wani zanga-zanga ba, domin wanda suka zanga-zanga a wancan lokacin kowa ya ga irin kashe wanda aka dinga musu, wanda ko 'yan bindiga ba a yi musu haka ba, domin a doka dama ce aka duk wanda ya saba ka'ida a ɗauke shi ne a kai shi kotu ta hukunta shi. To amma shi wannan shugaban ƙasan ba wani kotu da yake kai mutane, duk wanda ya fito ya zanga-zanga a wancan lokaci an tura 'yan sanda ne da sojoji
da yan manga suna kama yan zanga-zangar nan suna harbe su da bindiga kai tsaye, wanda kuma kwanan su bai kare ba su ake kamawa a kai su ofishin yan sanda a tsare su, domin yan zanga-zangar nan akwai wa'inda aka tsare sun kai kimanin wata 3 a tsare, wanda gaba daya babu wanka a gurin yan sandan nan, sannan ba wanki babu aski, haka yan zanga-zangar nan suka sha makatsar wahala, sannan aka fito da su a lokacin aka ce za a kawo su kotu an yanke musu hukunci. To bayan fa an kawo su kotu ne gaba ɗaya jama'a Najeriya hankalin su ya tashi, yan kudu suka fito suka ce ba su yadda ba, yan arewa suka fito suka ce lalle ba su yadda ba. To inda a ce yanzu kamar yadda aka yi goyi bayan yan zanga-zanga lokacin da aka fito da su din nan, da a ce yanzu lokacin zaɓe haka za mu haɗa kanmu gaba ɗaya Najeriya talakawa da manyanmu da yaranmu da ƙanananmu mu ce lalle ba ma son Bola Ahmed Tinubu ko ba za mu zaɓe shi ba, mu mun san dole ya sauka akan wannan mulki, idan ko bai sauka ba mu haɗa kanmu gaba ɗaya dukkan mu fito a dinga zanga-zanga, duk wani ɗan sanda da ya fito ko soja zai kashe mu to mai yadda da mutuwar ya kashe mu, in ya kashe mu in ya so sai a bari daga shugaban ƙasa sai yan sanda da sojoji ƙasan zalla, in hakan zai iya yiwuwa. To kaga hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, dole idan aka ga cewar ana ta kisan yau an kashe gobe an kashe jibi an kashe, ofishin yan sanda ko ina an ciccika shi, ofishin sojoji an ciccika, gidan yari an ciccika, kan titi gawawaki sun riga sun yawa, to dole za a ga a ƙarshe ko dai shi ya haƙura da mulkin ko kuma sojoji su juyi mulki, domin kun ga abin da ya faru a wata ƙasa haka aka yi lokacin da Hasina ta ƙedara abun da mutanen ƙasa suke so, ta kafa son zuciyarta, ta shekara 50 tana mulki, aka fito ana danga-danga ta sa aka dinga kama mutane ana ɓoyewa, sannan aka kashe mutane sama da mutum 10,000, amma 'yan zanga-zanga ba su fara zanga-zanga ba. A ƙarshe da ta gare lalle abun fa ya fi ƙarfinta, ita da kanta ta ɗauki mulkin ta miƙa sojoji, inda ta hau jirgin sama ta bar ƙasar. Dole kuma yanzu ka ƙasar an dora lafiya kuma sojoji suke ci gaba da mulki kafin a dawo mulkin farar hula, to dole yanzu ka gane ƙasar abin da zai faru kenan, tunda yanzu ƙasar nan yanzu da dama talakawa mutum in ciwo ya kama shi yana ji yana ganin ɗanɗansa, haka yana ji yana ganin zai mutu, na farko bai da kuɗin magani, bai da kuma wanda zai taimake shi. Ga sai dai ƙasar tamu akwai manya-manyan masu kuɗi wanda a cikin lissafin masu kuɗin duniya akan sa su, to amma mu a wajen talakawa ba su da amfani a wajen mu. Dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zan ka wannan tasha tamu ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan kai lakin, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon idan kuka wallahi zoron me hannunku nike to kai sani ko daga nan za mu yi ɗauko ka mu kawo ka. ni wallahi na san inda nake abada ba ku iya zuwa dukan. Wai shin muna son mu tambaye ka. Ko kun san cewa ta'addancin nan da kuke yana nema in gizo yakin da aka irin na ruwan da hutu da tutsi, za a yi yaki tsakanin wasu kabilu a haɗa gaba ɗaya yaƙi yan uwan Fulani cikin gari da daji saboda ta'addancin da kuke yi. Ayo mu a duk hilanin kirki yanzu waɗanda sun kasan yadda ake ciki a sun dawo daji, waɗanda ke cikin gari ya dama sun zama naku mun ya haima. Daman ba ma son ya guri an mai kyau. Ba ku so. Yanzu barin tambaye ka dan ta'adda menene kuke abin da kuke yi yanzu a daji? Muna kare kanmu. Kare kanku shin ba hukuma ne da za ta kare ku sai kun kare kanku da kanku? To ai mu ma hukuma ne, hukuma ai dama mu din hukuma ne ko baka ga alama ba. Ya aka yi ka zama hukuma, harantacciyar hukuma koko? Harantacciyar hukuma, waɗansu da cikin hukuma suna ba mu kayan aiki, muna yin abin da ya kamata kuma ana ba mu kuɗi, to kaga ai mu ma hukuma ne. Ma'ana kenan wasu daga cikin hukumomi suna ba ku kuɗi kun suna ba ku bindigogi kenan da bullet. Wannan ba wai bane, to ku ko a sashin da ake harba ba ku tunanin da yanzu bai kare ba. To waye ke ba ku wannan harsashi da bindiga saboda Allah? Yo wannan ai sirri ne kuma ai ba zan gaya ma shi ba, kai ka sani. To amma zan tambaye ka, kai musulmi ne ko kafirin Allah? Musulmi ne kuma kullum sai na sallah sau 5. To ya Allah ya ce wala taqatilun nafsal lati harama Allah illa bil haqq. Kada ku sake ku kashe wata rai sai da haƙƙi. Ko ku ce kashewa, me mutane suke muku kuje kashe su? Haka kai. Mu waɗanda aka kashe mana mu ba jini gare su ba. To ba ku neman wanda saka muku laifi ku rama akan su sai wanda ba san sauka ba? Yo to ai in ba mu rama kan mutum ba, in ba mu ganshi ba ai muna rama kan jan'uwan shi ma in ya ji an kashe dangin shi ai ba daɗi zai ji ba ko. Yanzu bari tambaye ka, ko kana ji na? Investment College Nigeria Limited zan ɗauko ka na ɗan ta'adda kana ji na? Karkar layi ba ka da network ɗan ta'adda, kana ji na ɗan ta'adda? Ban sani ba ko tinke gina akwai tambayan da zai mishi. Na kana ji na ɗan ta'adda? in Allah ya yarda.
wai shin saboda Allah yanzu ba za ku aje makamai ku da cikin mutane a zauna lafiya da kuma kamar da aka yi a jihar Kaduna birnin Gwari? Allah ku rika mana da lakin network din ne. Kai dan ta'adda. Ha inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai mutum ya bayyana nasu kana ji na? Ina jin ka yanzu. Menene yasa ba za ku aje makamai ba ku ji tsoron Allah ku da cikin al'umma ku zauna lafiya a cikin da harkoki kamar da to muna jin tsoron Allah tunda ka ga muna sallah muna salati ya kasan muna jin tsoron Allah. Wannan kuwa kun dauke mu kafirai ko? A kafurin Allah kake tunda dai kana kashe mutane bai gaira haƙƙin. A'a ni ban kashe mutane wanda bai ji bai gane ba sai wanda ya ji ya gane. To misali yanzu ku a wani jiha kuke Zamfara ko Kebbi ko Sokoto ko Benue? Ni ina jihar Katsina amma dai jihar Zamfara nan ne matattaran mu. Domin Allah mai mutanen shinkafa suka kama kuka afka musu kuka ta kashe ranar kasuwa. To mu ma yan uwan ma ke kashewa haka nan. Ke sa kuke zuwa ku samu mata ku kashe ku mutu fyaɗe da yara ku duk ku kashe? To ai yadda yan uwansu za su ji haushi ko ku yanzu da kuka ji ba gashi kun ji haushi ba? Da Allah Yakubu da Allah ka tambaye shi wai su waye yan uwan nasu da ake kashe musu dan Allah. To ka ji ka bada ansa wasu yan uwan ku ake kashewa. Filanin mu da ake kashewa kuma yanzu kuna nuna mana rashin kauna. Wai fara to ba sai wani. Da Allah bari yi magana nan Yakubu kana ji ko su fa fulanin da suke kare kun ji magana ta ko ba fa fulani suke kare bari in ga muku gaskiya wa'annan su suke jawo ana zagin mu ba fa fulani suke bari mu ji mana ya kuri mana Fatima su yanzu misali idan zaka zo fulani ka kashe 1000 a cikin gari ba za su taba jin haushi ba amma in ka ga barawa dai yayi sata ka kashe shi wai shine kai laifi ai na ce ma mu ba hilanin gari mun ban maku waɗannan ha mu hilanin mu waɗanda muke tare da su muke jimawa. Kai ba za ka mika makamai kai tuwo ba kafin hukuma ta kashe ka ta sama ba? Yau ni hukuma ai wanda take yakin ta sama wasu sun san da mu wasu muna yi da su wasu ne ba mu yi da su. Na wato hukuma kuna tare da ita. In Allah da amma magana wa kace gwamnati gaba ɗayan ta ba mu kungila to wannan magana ce muna dai yi da ma'aikatanta dai waɗanda suke su ne ma'aikatanta amma magana ce wai gwamnati ta ba mu kungila wannan magana ce kawai. Yanzu misali yanzu mu a matsayin mu na 'yan Najeriya talakawa in muka kira gare ku zo a aje makamai a yi sulhu a zauna lafiya shin ba ku yi? To gashi mun yi a jihar Kaduna baka ga yanzu an zanna lahi hanyar birnin Gwari yana binta. Yanzu mu talakawa an muka go muka ce za muna son zaman lafiyar nan mu tura a gwamnati mu ce mu abin da muke so shine a yi zaman lafiya dole. A zo a yi sasanci za ku ajiye makamai ku mika a gwamnati makamai? Wannan za mu ajiye makamai amma dai farar da garaje ba za mu ɗauki makaman mu ba gwamnati ba saboda in an wata abu yana iya haɗo mu kuma a dawa yaƙe mu an tabbatar ba mu da makaman nan amma za mu tsaya in mun ka tabbatar abu ya zanna lahiya to za mu ba da makamai in Allah ya yarda. Yanzu misali yanzu idan in na jagoranta na je na samu gwamnati na ce a zo a yi zama da ku a nan jihar Katsina ku kawo makaman ku gaba ɗaya ku miƙa sannan a sa kan sai a zo a haɗa Hausa da Fulani da duk wani da ke jihar Katsina jihar Zamfara. A yi gambiza na 'yan sa kai ba za ku amince a zauna lafiya ba ya gina dajin. Za mu amince amma gwamnati Katsina ya ce ba zai gyara da mu ba wai mun mika makamai an ce mashi mun matsu ne. Kai baka tsoron Allah. Muna tsoron Allah. To baka yi bari dan Allah kai. Tunda wanda ake kashe. Ai ya ce ba zai aje makamai yanzu misali tun da ce shi ba zai yi gyara ba da bai yi gyaran ba ya hana mu mun yi wani abu a jihar shi ko ya hana mu ɗauko mutane mu shi kuɗin su. To yanzu mu dai abin da muke so da kai kana ji ko mu 'yan arewa ne mu mutane ne masu kishin arewa mutane ne wanda in dai aka ce ma kai kabila ce ta arewa to muna son a gane ko kuma abin da kuke yi shine
kuna ta zubar da jinin mutane. Zaman lafiya ya haƙuri, zaman lafiya ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Mu duk wani wanda za a kashe a arewa kaga an baka manta ba ayin yan sas lokacin da yan sas suke zuwa suke kama fulani a musu wulaƙanci a musu wannan mu muka zo muka yi zanga-zanga muka ce sai an ma fulani adalci kuma gwamnati ta ce ta dakatar da sas. Yo wato yanzu kuna ji na? Ina zuwa yanzu tsakaninka da Allah bangaren ku yan ta'adda kuna nema ku haddasa bala'in da wallahi ku a dajin ma wallahi ba ku kwana lahiya. Don idan rikicin tutsu da hutu ya barke a arewacin Najeriya sakamakon abubuwan da kuke yi wallahi sai dai ku koma Kamaru. Dan mu a Najeriya za mu zana haide mu da saramu amma ba mu koma wani wuri muna Najeriya muna inda muke ba inda za mu haide mu da saramu. Yanzu kai ka daka mutu? Inda aka ba inda aka ahe ni ba. Yanzu misali yanzu idan muna so mu samu zaman lafiya shirya za a yi a tattauna a yi magana da masu gidan ku. Yo to ai yanzu kun san inda manyan mu suke kuma sun san inda to ai an taba yin irin a haka din ma an zanna lafiya ai an taba kuma ai an san inda za a sami manyan mu ai magana ko. Kamar wa da wa. Mun taba magana amma na ai wake yi magana. Kamar wa. Ya? Kamar wa. Kamar wa za ku nema? Nan ka tsina ba? Mai yanzu a Kaduna, ina suka je yau? Ba ku ji na hala? Muna jin ka, kace mene? Na ce a gyaran da aka yi a Kaduna, su ina suka je yau, su ba ina suka zo ba, ai sun san inda za su samu manya. Ya? Ni hakuri da Allah mun ci Zaman lafiya zai tambaya, zan gobe tambaye shi. Bari yayi tambaya. Gobe tambaye shi. Yeah. Wane irin zaɓen shi kenan yau? To yanzu kudin ma ba cikin ku ne yan banga suke ba amma ai ba mu she duk Bahaushe dan banga bane kaga mu ba mu haɗa muka yi maku jam'i ba amma ku tunda kun yi mana jam'i ya kawai a tafi a hakan ne ba ku kashe wanda bai kwanan shi bai kare ba. Okay, amma kuma idan kuka tashi kisa in ka gama ina son yi magana da Allah. Da amma inda suke da nadin ma ai ba nadin ai ba mutuwa za su yi ba ko? ta ce Ni ba ilace ne kuma ina titin ilanci. Ku yi haƙurin ba ku. Yanzu misali angon mai kyau kai user dan ta da ka ce kana kare fulani to me yasa kuke kwashe wa fulani shanaye ni ma kun kore min nike menene dalili ni ba wuce ne kun kwashe nike 70 a hilani ma kungiya ne mu a kungiyoyin mu manyan kungiya ba a kore shanu Ba haka ba ina zuwa yanzu kaga ku wanda kuke kashe mutane nan akwai fulani da kuke dauka akwai wannan ma akwai mutum guda biyu da kuka dauka fulani duka suna hannu yo a kashe naku ko kuma wurin ku yake duk kaga yanzu ba hilashin da ke zaune a yanzu a arewa dai kuma ba cikin gari ai kasanci ma dai ya zama dan banga kawai to yauwa jama'a ina so da Allah yi magana daidai wurin nan dan Allah dan annabi kun ga dai na farko da waɗannan ɗan ta'adda ta kansu suke su iya ɗan ta'adda suke kariya ba wai fulani suke kariya ba sa kare ba fulani suna kare a mu suna ne kuka sa mana mu ba yan ta'adda bane mu suna kuka sa mana kawai na ta'adda kai da kanka ce kai yan ta'adda sai fa ka rubuta da kanka kai da kanka sai fa ka rubuta ai an san da mu na san sunan sa mana ina sunan zuwa ni kake ni to ba fit ina zuwa ba fulatan to ba shi ba shi aku bani da shi ni ma ba fulatan ne min ma mai fullo a ranar fulful dai kana tanti me yana to okay